Barka da zuwa tashar Arewa Select TV. Idan wannan shine zanka na farko, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabbin shirye-shiryen da zarar mun daura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau mun zo muku da jarumai mata guda 14 wanda suka fi kyau da ɗaukar wanka a cikin masana'antar Kannywood. Ku sha kallo lafiya masu kallon tashar mu mai albarka ta Arewa Select TV. Jaruma Sadiya Kabala ta yi nasarar zuwa na 14. Fitacciyar jaruma Jamila na Gudu ta yi nasarar zuwa a na 13. Jaruma Rahama Sadau a wannan karan ta yi nasarar zuwa na 12. Jaruma Marira Yusuf wadda kuka fi sani da Salma Kwana 90 ta yi nasarar a zuwa na 11. Fitacciyar jaruma wadda kuka fi sani da Minal Ahmed Nana Izzatu ta yi nasarar zuwa na 10. Ummi Karama a wannan karan ta yi nasarar zuwa na 9. Kyakkyawar jaruma Maryam AB Yola ta yi nasarar zuwa na 8 a wannan karan. Fitacciyar jaruma Nafisa Abdullahi ta yi nasarar zuwa na 7. Kyakkyawar jaruma Hadiza Aliyu Gabon ta yi nasarar zuwa na 6 a wannan karan. Fitacciyar jaruma Aisha Aliyu Tsamiya ta yi nasarar zuwa na 5 a wannan karan. Kyakkyawar jaruma Fati Washa ta yi nasarar zuwa na 4.
kyakkyawar jaruma Momi Gombe ta yi nasarar zuwa na 3. Kyakkyawar jaruma matashiya Zinediyya Shu'aib ta yi nasarar zuwa na 2. Wadda ta zo muku a na 1 ita ce Ummi Rahab, kyakkyawar jaruma matashiya mai tashi a wannan lokacin. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabon shirinmu na gaba da zarar mun ɗaura.